A bidiyon mu na yau insha Allahu za ku ji tambayoyin da za mu yi wa Chizo domin mu ji wani irin ƙalubale ya fuskanta har ya kai wannan mataki da yake kai a yanzu. Tambayar mu ta farko Chizo, menene ainihin sunanka? Iyayena sun sa min Haruna Salisu, a mutanen gari kuma sun fi sani na da Chizo One Germany. Mai yasa ake ce maka Chizo? Na samo Chizo tun asali tun daga makaranta ne. Saboda a lokacin in kaɗan so sabuwar rigar ka kaɗan so wani sabon fikir ɗinka da wani ɗan tumbalan ɗinka mai zafi, da ka shigo cikin mutane kana cewa kai baba ka cije ni da wannan hular, ka cije ni da wannan tumbalan ɗin, to wannan sunan kawai daga nan ya fara Chizo. Ina ne asalinka? Ma'ana ina nufin kai ɗan wani state ne? An haife ni a cikin jihar Kaduna, ma'ana a Zaria, sannan kuma na girma a cikin jihar Kano. A cikin jihar Kano kuma a cikin Fage, a nan ne karatu na Islamic school. A wace shekara ce ka bar Najeriya? Na bar Najeriya a 2015 sakamakon yanayin da Najeriya wanda lokacin 'yan Boko Haram suke kashe mutane ba gaire ba dalili. Ta wace hanya ce ka bi ka je ƙasar Jamus? Ma'ana ina nufin ta wace hanya ce ka bi? Ta jirgin sama ka bi ko ta mota ko ta ina ne? Ce yake so ka yi mana bayani ta ina ne ka bi ka je ƙasar Germany? Gaskiya ba zan koyi ma ba, wannan tafiya da na yi zuwa Jamus tafiya ce mai matukar hatsari. Domin kaga na farko game da na gaya ma a bayan mun fara tafiya tun daga Nijar za ku shiga cikin Sahara, mun yi sati ɗaya ni da kenan sati na guda a cikin Sahara mana tafiya haka ruwa ya kare mana da ƙyar muka samu muka shiga Libya. To bayan mun shiga Libya ko a Sahara ma za ga mutane duk sun mutu, wasu sun bushe, tsuntsaye suna cin naman jikinsu da sauransu. To da ruwa ma mun ya kare mana haka muka shiga Libya. Bayan mun je Libya ni a tunanina mun je garin addinin musulunci za a taimake ka a kawo mu abinci da ruwa, kawai sai naga an kai mu gidan masu garkuwa da mutane, ma'ana gidan bashi suke kiran shi. Da ka fito daga gidan bashi ne ka hau teku? Na shiga teku, kuma teku da ake shiga ba wai sai ka biya kuɗi za ka shiga, sannan ma in ka biya kuɗin ma za a iya cinyewa